Hello? Hello, sahabi. Yau ba karaso ba ne? No, yanzu na fito na bar gida ina kan hanya. Kaɗan jira ba wani jimawa zan yi ba zan karaso. Kana ina ne? Ni gane a bakin titin tun dazu. To shikenan sai na karaso. Alright, to sai ka karaso. Okay. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum assalam, sahabi. Malam Mansur. To ya garin ne wai? Wallahi lafiya kalau. Shin wai ni me ya faru ne kada mu kake son gani na to ga na karaso? To amma ina ganin kafin aje ga nan kafin mu fara wannan maganar. Naga canji ne gaba daya. Kaga canji ko? Ya. To ai kai matsala kake always ka kusan ka faɗi gaskiya. Wai ta rayuwar nan fa da kake ganin ta fa stages ne. Always so ake in ka tsallake wannan stage in ka fada wancan. Amma yanzu abin da zai? Faɗa min ne me ya kawo, me yasa kake son gani na? Saboda wannan is a long story in mun kammala zan ma bayani. If you say so. Abin da ke faruwa shine wato ka gane da akwai wani yau kimanin wata 3 kenan. Da akwai wani bidiyo da na dauka. Na rasa yadda zan yi da shi sai nake ganin yanzu ne lokacin da ya kamata in yi amfani da bidiyon. Shine na dauko shi. Okay. Yeah. Wannan wani irin bidiyo ne? Ya, bari ka gan shi. To ka gan shi. Okay. Kai? Wannan ba Malam Adamu bane? Ya, shine. Gwamna ba? To fa. Okay to, sahabi, let me ask you. Apart from you, akwai wanda kake tunanin ya mallaki wannan bidiyon? No, gaskiya. Duk duniya ba wanda yake da wannan bidiyon sai ni kadai. Are you sure? Yeah. Okay. To, yanzu kai, what did you intend to do with this video? To, ka san na bude blog. So, kuma ba wani motsi da yake ta yi da bios din babu su. To sai nake tunanin yin amfani da shi wannan bidiyon na tabbata idan na saka shi a cikin blog din kai ka san zai kawo zai No, sahabi, don't make that mistake. Ka gane? Wannan bidiyon da kake ganin shi wallahi ba karamin asset bane ba. Ka fahimta? Kuma I can rest assure you idan ka adana wannan bidiyon nan gaba amfanin shi zai zo ba kananan kuɗi zaka samu da shi ba. To ina ganin abin da za a yi ka gane tunda ka kawo wannan shawarar. Ina ganin zan dauke shi ne daga cikin wayata in kai shi in sa shi a system dina in na koma gida. In yi so da computer sai in dauke shi kaga sai in adana shi a Google Drive dina. To wannan tunanin da kai ko kai kyakkyawan tunani. Kar kai wasa da wannan bidiyon. Hakan ma za a yi. Wannan shine abin da yasa kake nema na? Shine. To tambayar da kai mun yanzu hanzari nake ka gane? Amma zan taba ka a waya zaka ji karin bayani. To shikenan ba damuwa. To madalla. Amma kawai dai ba ko sanarwa sai dai mu ga amarya. Ai na ce dai zan kira ka a waya zaka ji karin bayani. To ba damuwa. Ka je gaishe da abba. Nagode. Alright, to sai da safe. Yawwa.
Yawa na gode. Yawa sai. Hannu Yakubu? Na'am. Barka da shigowa. Yawa barka dai. An samu isowa? Ga mun samu shigowa. Barka da karasowa. Yawa. Dan wani ma na yi mantuwa na cikin mutan da dauko. Alhamdulillah ga direba na can ma riga dauko mini. Eh. To na ji daɗin da na fara haɗuwa da kai. Abin da nake so da kai. Duk yadda za a yi kada mu sake gida ya tattauna maganar motion din nan. Dan na san mai girma speaker yana tare da mu. To kwantar da hankalinka. Ai ko da na duba ajandan wannan taron na yau na gani a cikin ajandar wannan motion din ba za mu bari a tattauna shi ba. Na riga na sa biyar na kansale shi. Very good. Haka nake so. Tunda an kusa farawa mu karasa daga ciki. To madalla. Dangane da budget. Tunda mun riga mun gama zaman karatu na farko, za mu bari zuwa zama na gaba ma dora. Tunda ba mu da wani muhimmin batu da za mu tattauna wanda zai sa mu ci gaba da tattaunawa, za mu ɗage wannan zama zuwa 22 ga wannan wata. Ai na gaya maka Mr. Speaker namu ne ba zai kawo maganar motion din nan ba. Da mun ka faɗa gashi kuma ya tabbata. Honorable Dan Kunkuru, bismillah. Mr. Speaker, honorable colleagues, ina ga kaman za mu yi tuya mu manta da albasa. Dan akwai motion da nake ganin yana da muhimmanci sosai kuma ba mu tattauna shi ba a cikin zauren nan. Shine al'amarin da ya shafi lafiyar mai girma gwamna, His Excellency Mala Adamu. Ko ya kuka gani gida? Honorable Madatai. Honorable Speaker, haba ɗan Kunkuru, ya an ga an gama wannan zama kana kame da mu baya. A'a, ai Honorable Speaker ya riga yi magana, don haka an ga an gama zama. Mai girma Speaker, gaskiya wannan kudiri yana da muhimmanci sosai da bai kamata a ce mu tashi a wannan zaure ba tare da an tattauna shi ba. Magana ne mai muhimmancin da dole ya kamata mu tattauna shi. Abin da ya shafi lafiyar mai girma gwamna His Excellency dole a tattauna shi. Yakubu Liman. Mr. Speaker, mu ba mu amince da a tattauna wannan roronon motion a cikin gidan nan ba. Kwarai da gaske, kwarai kuwa. Wannan kuma magana ne mai muhimmanci. Oda. Idan kuma akwai wanda yake so a tattauna wannan ƙudurin, to yayi magana. Honorable Mudafa. Mr. Speaker, ni ina goyon bayan motion ɗin da Honorable Dan Kunkuru ya kawo. Tunda wannan ƙuduri zai ɗan tada ƙura, ina ganin akwai buƙatan muga suwaye suke son ci gaba da tattauna wannan ƙuduri da waɗanda ba sa so. Don haka waɗanda suke so a ci gaba da tattauna wannan batu su ɗaga hannu. Ok, a sauke. Waɗanda kuma ba sa goyon baya su ma su ɗaga hannu. Ok, a sauke. Majority leader, a sa wannan ƙudurin a cikin zamanmu na gaba. Noted. Na ɗage wannan zama zuwa 22 ga wannan wata. Honorable members, please stand up, Speaker Deputy.
Wow, ƙawata, wallahi turai da ke ta karɓe kin ganki? Masha Allah, kin yi ƙiba, kin yi kyau. Hawa, ki kalle ki fa yadda kika yi kika ƙiba, ai ni ganin ki ma na rami. Wallahi ƙawata, kin yi ƙiba, kin ƙara haske. Dr. Girema kenan. Yaushe zan haɗa kaina da ke? Kalla fa yadda kika yi wani fresh kika yi ƙiba. Ni ai ganin nake na rami. Wallahi ke dai ƙawata ba a kawai kike so ki min, amma ya zaki haɗa kanki da ni ke da kullum ba ku London ba ku America kuna bakin beach kuna shakatawa ku? Ni yar beach. Na ni ina zuwa beach tsofai da ni haka. Ai mun bar ma yara wannan. Masha Allah, dama ina zaune a office na ce bari in zo in makawata sani da zuwa har wata 2 shiru. Ban kai wata 2 ba. Ina tunanin kwana 47. Ne sati 3 a Saudiya, daga nan na wuce Dubai. Ne kwana 26. Masha Allah, to kin gani kina irin wani abu ne ke haɗa kaina da ke? Ni ina nan ina fama da makaranta da ɗaliban ma da sai na yi follow up ake kawo min su. Ya sake haɗa kanki da ni? Aljannar duniya. To, amma Allah ya taimaka. Wayan maganar su Abba ne yake ganin kokarin su a makaranta? Ai su Abba suna kokari, musamman ma Abba wallahi. Yanzu nan fitowar da zan yi ma na ji ajin su ana ta tafi ina leka sai naga ashe shi ake mawa. Wallahi. Shi yasa da za a kai su makarantan na ce a kai su makarantan ki din na san zaki kula da su sosai. Ai ba komai. Wai ƙawata, wai ina yattawa ne? Wa Yasmin? Ko ba za ta zo ta gaishe ni bane? Tun ɗazu ina zaune a nan. Tana cikin ɗaki tun da na dawo. Ba ta wani fita tana walwala inda kika san wata alwuda kullum cikin karatu take. Amma ba na kira miki ita yanzu nan. Yasmin! Yasmin! Na'am? Mama ina zuwa. Kai sannu ku da zuwa. Amma na ji daɗi fa bai wallahi sannu ku da zuwa. Ko baka san wani ikon Allah ba. Ba da daɗe wannan ba ɗazu-ɗazun nan Honorable Mudi da shi da na Lami mota guda haka suka zo su kai mun barka. Na ji daɗi kwarai wallahi. Na ji daɗi. Honorable Mudi? Kwarai da gaske. Ai rabona da Honorable Mudi tun muna gwamnati. Kai baka zuwa ga mutumin ka baka zuwa Abuja? Bana zuwa Abuja. Kai ko da yake kai na san kulle kenan nan gurin ba za ka iya dagawa ba. Kuma kaga wani ikon Allah. Duk shekarun nan nawa sai yanzu Allah ya bani haihuwa. To wannan sa in Allah ya yarda zan hada walima mutum 1000 zan kira. Ya zo mala a taru a yi addu'a. Gaskiya ni ranka ya daɗi. Ka isa. Gashi nan wurin bawa Allah gashi an kawo shi. Wanka ma za a yi masa. Iye Allah kai da wajen duniya wa dai je wanda kai. A yi masa addu'a masa. Allah ya raya shi, Allah ya raya shi. Allah ɗaya ba shi, Allah ɗaya ba shi. Allah ya raya tabarakallah. Ai wannan kowa gan shi ga alhaji. Kamar kumba kaman katanta, kamar shi kamar alhaji. Allah ya raya shi, Allah ya raya shi. Amin kai nagode muku wallahi nagode muku kwarai wallahi nagode a kai shi a bashi dodo sha maza do Allah a bashi dodo Allah raya ba ayo Allah sarki kai da ji dadi nagode Allah bazubuci wani suna aka sa masa ranka ya dadi His Excellency bawa mai kada gaskiya ne ranka ya dadi Allah ya sa ya gaji mai sunan amin Allah raya Allah wai kai mutumi na to ya magana taki muna na a kansa sai na karfin mai gaza wannan tok shi ma ina gare da America ne aka zo ko assalamu alaikum wa alaikum salam Mace din daɗin shi ne yayi yawa. Ba ki gajiya da abin dariya. Wallahi. Ku zo ku gaisa da antinki Juriya. Yasmin. Daɗin shi din yayi yawa. Wannan bai gaskiya. Sannan zuwa. Yawa Yasmin. Sannu. Ina wani? Ina gajiya. Ya karatu? Alhamdulillah. Masha Allah Yasmin. Oh, Hajiya Badiya. Girman dan mutum ba wahala. Kin ga Yasmin yadda ce girma.
Masha Allah. To ake ta gado ƙawata. Yasmin, yaushe za a kawo min sarki na har gida mu gaisa. Ha ita wannan ko saurayin ma ba ta da shi don karatu kawai ta samu gaba. A'a wallahi Yasmin. A'a, ki saurayi. Haka za mu ci gaba da kallon ki? Kin ganki ne? A'a wallahi ki saurayi. Haka kawai ki saurayi. Sai an jima. To Yasmin. Hajiya Badiya. Na'am. Yasmin wai in ce aure ta yi ne? Haba, ƙawata, ta yaya za a yi in aurar da yarinya ba tare da kin sani ba? To wa ma zai kai min yarinyar ɗakin miji? Wa kike so ya kai ta? Hajiya Badiya, tun da kika dawo, kin ga yarinyar nan ko ba hijabi? Gaskiya ban taɓa ganin ta ba hijabi ba. Ni na ce, to wallahi ki bincike yarinyar nan. Yanzu Hajiya Badiya, tsakaninki da Allah baki ga wani canji a tare da wannan yarinyar ba a matsayinki na mahaifiyarta? Ni kina ta in bincike ta ban fahimci me kike nufi ba. Ni ba abin da nake nufi, ina jiye miki ne kar abin da ya faru da gidan Anti Salamatu wallahi ya faru da ki. Me ya faru da gidan Anti Salamatu? Ciki ta yi. Ciki? Na shiga uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasmin, irin sa kai da sake min kenan. Kai, gaskiya ana abin kunya a alfawa, wannan abu sai ka ce a fin sabiu. Kai, gaskiya wannan abin kunya da yawa yake. A'a, gaskiya wannan makucin gwanin gwara tsire mana shi ba za mu ga ban alfahari ba. Duk ya biya toshe mana hanyar samun kuɗi komai ya tsaya. A'a Sabiu, idan ka faɗa haka ba kai wa malam adalci ba. Duk irin wannan ayyukan da yake yi. Ina ayyukan suke, kowa ya sani cewa mutumin da ya hauka ce wani aiki kuma. Siyasa ce fa. So ake kawai a ɓata shi wallahi. Ya tara 'yan adawa kuma ya hana su saci kuɗin mu. Kai ina wallahi ban mai da ba gwara tsige mana shi. Ni na san dama irin abubuwan da wallahi ke akwai a ciki. Kai gaskiya Sabi siyasa ba ta yi ba. Haka kawai mutum da hankalinsa amma an kirkiri cuta an sa masa. Dubiyan da kake tafiya kamar wani yaro, ka koma tatata. Burinki ya cika. Wato dama dalilin da ya sa kika saka wannan bidiyon kenan don ki dinga yi min dariya. To barin maganin abin. Yanzu na kashe sai kuma ki kalli wani abin ko? A duk lokacin da muke son nishaɗi, shi za mu ɗauko mu saka. Bari ma kawai sai na sa ma yara tukunna. Me ka zancen yara? Wannan abu daga ni sai ke.
zancen a nuna yara ai bai taso ba, kawai ki fashi. Amma mun gode Allah da ya damu da kai yanda kake. Kai na ga masifa. Kada Allah ya ƙara nuna min irin abin da na gani lokacin da kake asibiti. To amin. Amin. Hello? Honorable Yakubu. Na'am. Okay. To ga nan na zuwa yanzu. Insha Allah. Doctor. Zan fita sai na da. Yes, waya. Your Excellency. Yeah, batun office. Your Excellency, I regret to say, kamar yadda ka sani the aikin is still ongoing. So, kuma an wargaza abubuwa da yawa, musamman vent na AC. So, aiki yana ci gaba, and protocol officer is in charge. So, sai dai kai hakuri ka ci gaba da zama a wannan temporary office din, pending yaushe za a gama gyara din. What about the situation report? Your Excellency, we are running out of time. I can brief you on the way. Okay. Yes, Your Excellency. Assalamu alaikum. Amma alaikum assalamu. Yawwa, Safara kin dawo? Na dawo. Dan Allah je kike ajiye zakakki, maza ki zo ki karban min girkin nan. Wallahi kin ga hayaki ya ishe ni. To bara na zo. San ido na baya son hayaki. Yi sauri dan Allah. Kai Allah na gode maka. Umma. Nace baba ya dawo kuwa? Yawwa. Sannu. Dama ina cikin ɗaki. Amma ki a hankali. Menene? Dama an fara sai da form ɗin registration. Shine nace to bara na gaya miki ko zaki mai magana ya biya min. To, Allah ka sa iya. Safara kin dawo? Na dawo baba. Ke har yanzu girkin da ke bai tun karfe no ina kwance a daki ina jiran ki wake da shinkafa amma har yanzu a ce bai yi ba yunwa zai kashe ni ba bacci ba nake ba in bacci ya dauke ni sai mu warke ya dauke ni haba malam ya haba malam me ke dafa don Allah wani ko akuya kike dafa wani ya isa a ci ta nuna wake da shinkafa ne ake yi kuma ka san matsala hayaki gawayin nan baya ci saboda damina ba shi isa da aka gyaran gidan nan ba na baka shawara na ce ka taimaka ka sai mana gas da kai tsalle ka ce baka yadda ba ba zan sai gas ba na kuma ga miki ba zan sai gas ba yanzu ba zan ga miki na gyara gida kin ga an gyara gida shine ke magana in fitar da kuɗin sai gas ba zan saya ba ko akwai wani abubuwa ba ku gane ba fa turawa ne yaudarar da mu suke yi ba duk wani abin da muka gada muke tare da shi so suke zuban mu kama nasu kawai wallahi wutan ice aka sa shi a cikin wuta duk abin da aka dafa ya fi ma daɗi a bakin kinkin na kin shi. Damun malam Safara'u ce ta zo da wata magana. Safara'u? Ta ɗiba wani abin kenan. Wallahi bari ga baki kake ƙara kamun matsala. A'a babu matsala komai babu wata matsala wallahi. Ba matsala ba ce. To. Ka san tun da wancan karan ta yi wannan jarrabawar kuma an ce bata ci ba
to shine wannan karan wai tunda an fara sai da fom na ce ko Allah zai sa mu je in aka sai mata a gani ko Allah zai sa a dace sai na ce to bari zan gaya maka babu matsala in Allah ya yarda. Ke ce ba matsala bane. Kaga irin abin da nake gudu. Ai na gaya miki matsala ke ce ba matsala bace. To me wannan? To ni in fitar da kuɗi nan bayar babu. Ba zan bayar ba. Duk irin wahalar da ni ba abin da na kashe kuɗi tantani na gaji akan duk ka matsalan makarantar kinga ba zan iya ba ya isa haka. Kuɗin da ke ɗiba nake bawa ya isa haka Allah ya damun da wa'in haka nan. Kash ne gida. Amma ya kamata ka fahimta ba karatun nan fa ba ita kadai zai amfana ba zai amfane ka ya amfane ni sannan ya amfane ta. Kinga ni na yi iya abin da zan yi al'amfana mana shi kenan magana ƙari. Kada ka ce hakan shi fa komai ɗan haƙuri ne ka yi haƙuri har a cin magaci. Idan wannan ya dafa don Allah zan yi haƙuri in jira shi ki dafa shinkafa da waken nake abin da don Allah ki samu wani yajin da aka haɗa da kuli-kuli wanda Hadiza ta kawo maki ki zubo mani ina cikin ɗaki. Sabaran. Na'am. Ina ga kin ji yadda muka yi da mahaifinki ko? Ina ganin ya zama dole Sabaran. Ya zama dole ki nemi sana'ar da za ki dinga yi. Kafin Allah ibada yadda za a yi. Ko gaba inda rabon ki je karatun sai ki ji. Sun so su mana illa. Daga ƙarshe mun rusa komai mun hana tattuna motion din. Amma ni na ganin da an kyale su an ji bayanan da za su zo ko kuma hujjojin da suke da su ko? Your Excellency, ban tari numfashinka ba. Idan ba har muka kyale mutanen nan ba mu ɗau wani mataki ba, wallahi za su kai mu ƙasa. To amma dai a fahimta ta wato abinda kwanciyar hankali bai yi ba, to ban yi zaton tashin hankali zai yi shi ba. Kun kasa cewa komai, dole ba sai mun fahimtar da His Excellency fa akan al'amarin nan fa. Exactly. Ina goyon maka honorable. Honorable Gwani, please say something. Eto, Your Excellency. A har kullum ita fa siyasa. Ƙazamin wasa ce. To, amma ina ga abin da ya kawo mu wannan gwamnati shine don mu yi kokari mu tsabtace ita wannan harkar siyasa ko? Ba ko da yaushe ake sa tsafta a cikin siyasa ba, Your Excellency. Akwai lokacin da dole sai ka sa toka a fuskarka ka yi rashin mutunci kafin a shirya. Rashin mutunci? To ni kuma ka san dai inda aka ce batun rashin mutunci ba na cikin wannan harka. A gaskiya, Your Excellency, ba za mu sa idanu mu bar mutanen nan su baran mana da garinmu a cikin tsakuwa ba. Ƙwarai kuwa, ni alfarma da nake so shine ka koma gefe ka ban mu da mutanen nan don duk mutumin da ya sa toka a fuskarsa mu kuma za mu sa da kakken bakin gawayi don ba za mu bari a baran maka da kujerar ka ba, Your Excellency. Of course, Liman, wannan shine zancen gaskiya. Karka cinye min caji mana. Ashe kina kusa. Wato duk security da dadi ya zuba a cikin gidan nan sai da ka samu daman shigowa kenan. Hajji Andi ce ta turo ni. Kai. Wannan matar, wannan tsohuwar, wannan rikicacciyar tsohuwar matar nan sai ta ja mana wata rana an zan yanka mana kyan ma cikin gidan nan. Bata nan, ta tafi ƙauye. In ta dawo sai ka sake zuwa. Ai ba wajenta na zo ba, wajenki na zo. Au, canja shawara kai kenan. Kin ga Salma, yanzu dai kina da lokaci na? Ba ni da lokacinka, na faɗa maka tun a waya. Da kai mai fahimta ne, da baka wahalar da kanka ba. Haka ne, laifina ne. Idan kin shiga ki faɗa wa Hajiya cewa zan shigo in gaishe ta. Hajiya,
Wajena ka zo ko wajen mahaifiyata? Baka bukatan ka shiga ka je ka gaishe ta. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Haruna, ƙara so mana, ka tsaya kana sinsinkewa, ai nan ma gidanku ne, ga ta ai. Nan da zuwa. Tashi kar ka zauna a ƙasa, ga kujera nan janyo ka zauna. Haruna ne, ba don albarkacin ki ba zan ga Haruna ba. Rabon da na ga Haruna shekara 5 kenan kin gan shi na. Gaskiya ne. Haruna, lafiya na ganka yanzu afi jajan haka mahaɗan magariba? Hajji Andi, magana ta gaskiya ba zan iya jure wulakancin da Salma take min ba. Don haka ni na haƙura. Da mota ka zo? Da mota na zo. Da kyau. Rabi. Na'am. Je ki sanar da hakimi cewa uzuri ya kama ni yanzu zan tafi binni. Alhamdulillah. All right, boys. Good night. Good night, Dad. Good night, Daddy. Aha, sai da safe ke sai kin shigo. Sai na shigo sai an jima. Sanda zuwa. Rabi, menene dalilin ki da yasa ba kya so a ƙarfafa zumunci? Ke munafuka, ko ma ki zauna. Dama ai duk gaggar da 'ya'yanki suke bugata, ke kike ba su amanta. Wallahi tallahi Haji Andi tunda suke magana mutum bin ban taba sa baki ba. Yanzu menene laifin Haruna? Ta ina ya samu ta wayar da ake gudunsa? Zo nan ke, zo. Kalli Haruna sama da ƙasa ki gani, kalli kafafunsa a cikin takalmi, kin ga alamun kofato? Ballantana ki ce wata dabba ce? Haruna, buɗe mata bakinka ta gani, ta tabbatar babu wawulo. Hadda kike kinsa. Na shiga uku. Hajiya, wai menene abun ɓata lokaci akan wannan maganar? Ba so bane, ba na son shi, bai mun ba. Kin ji ko Rabi? Kin ji abin da yarki take duban tsabar idanuna tana gaya min cewa dan uwanta bai mata ba. Shikenan. Nagode tunda ni dai ban isa da ke ba. Haji an da karke ce haka wallahi kin isa da Salma. Kawai dai Rayya, yaki yar albarka kin ji? Tunda ke na isa da ke. Zo. Kalli Rayya da kyau. Ka gani. In dai har ta yi maka, to yanzu nan zan yi maka na huce da ita.
Gaskiya Hajiya ba ta mun ba. Kamar yadda ni ma baka mun ba. Kan bala'i. Jibi wannan ɗan ƙauye ne yake cewa wai ban mishi ba? To ni gaya maka akai kamun? Da Allah ku dakata. Ina ga tunda kuna da yawa ai ba sai mun shiga daga ciki ba. Su miye matsalar me ke tafi da ku? Masha Allah, alhamdulillah. Gaskiyar magana maganar kuɗin wutan maja ya mana yawa. Ba za mu iya ba. Ko ba haka ba? Saboda haka za mu je mu haɗa kanmu gaba ɗaya za mu zo da kuɗi. Ina hanyar da kai wannan barauniya hanyar da kuke da ita. Wanda za a ɗora mu akan wanda ba a rasa wuta da kace. Da Allah, da Allah. Between yellow, blue and red line wanne ne barauniya? Wacce ce barauniya a ciki? Wadda dai ka faɗa mana ne. Ka gyara kalamanka. To. To wannan mai sauki ne. Matsawar za ku iya biyan kuɗin wutan ai wannan mai sauki ne za a sa ku akan layi. Amma ku sani cewa kowane gida yanzu zai koma ya biya naira 5,500 da naira 50,50. Da wannan ba gane je ba da kuɗi an sai dan akuya a sha da biki a gidana ba? Kuna dariya kuna mun dariya wallahi ta shafe kowa ma. Ha? Gaskiya ranka daɗe 5,000 da naira 50 yayi yawa. Ina laifin 2,500 amma har 1,000. Okay, gentlemen. Ni ina da abin yi. Ina gaba ku shirya bane. A lokacin da kuka shirya kwa da ku same ni. Okay? Ko tsaya don Allah. Mu je wani gefe can mu je gida ma zauna mu yi mitan. Ya fi abin da ya kama shi ke. Ya fi sauki. Ku yi hakuri. Ku yi hakuri. Ya fi sauki. Mu je tafi. Ai na kallon mu wannan. Mu je. Kuma kallon mu. Da kin daina ɓoyewa. Ki ci gaba da cin abincinki. Babu wanda zai sake hana ki. Ko mutum za ki ci ki ci. Gashi nan. Ki shiga sto. Ki ɗibi duk abin da kike so. Ko alade za ki ci. Babu mai hana ki. Allah ya ba da sa'a. Mai sunan gwamna. Allah ya raya min kai. Ka zama gwamnan jihar Alfawa ko? Kwanta ne. Sannu ka ji uwarka da dogon buri ko? Allah ya raya min kai. Kwanta nan kar ka yi kuka bari in je in wanka na zo na sa maka kayan ka kayi? Yawwa. Ranka ci daɗe, abin da nake zargi ne fa. Siga ko? Sosai mako ya hau, don ya gota shi da ya kusa zuwa 20. Kuma magana ta gaskiya idan Hajiya ba ta lura da abin da take ci ba,
zai iya sanadin rayuwarta, za ta iya rasa ranta. Doctor, za ka iya tafiya, za mu yi waya. Shikenan, za mu neme ka. Mun gode. Okay. Kai ka ji, wanda za ta iya rasa rayuwarsa sai ka ce raina a hannunsa yake. Wannan ba daidai ba ne. Yaya mutum yana gaya miki siganki ya haura, ki daina cin abin da ke yi, za ki zauna kina wata... wani irin makahon tunani ne. Ni fa gaskiya ba abin da zai hana na ciye-ciye. Saboda tsakani da Allah ga masu ciwon shuga nan ba abin da ba sa ci. Kuma lafiyarsu kalau ga sunan suna rayuwarsu. Yanzu za ki bi dokokin da likita ya saka ko kuma ba za ki bi ba? A maganar doka fa aje shi. Saboda gaskiya ni da wuya ya kashe na gara daɗi ya kashe ni. Kuma su likitocin nan ma fa ba bakinsu ɗaya ba. Yau idan wannan ya ce kaza, gobe sai ka ji wani ya ce kaza. Yanzu ke ba kya duba yadda kika dunkule kika yi wani dunkunkun. Kin koma kin haɗe sai ka ce tukubar tsire. Ba kya ganin yadda kika yi muni. Wannan bai ishe ki ba? Your Excellency, irin wannan jikin da kake magana shi fa matan manya ke bukata. Ai ta nan ake gane cewa babban mace ce, matar babba ne. Kai kanka abin alfahari ne a wurinka. Kai kanka baka gani ba? To yanzu duk wanda ya gana bata sha zai ce ka iya kiwo. Kenan ina samun kulawa ta musamman tunda jikina ya nuna ina cin mai kyau. Gaje? Gaje? Gani nan. Kina ina ne? Ina zuwa. Gaje. Zo taho. Zo. Ikon Allah. Kai. Wane mutum? Amarya jego. Wanka ne. Wanka kika yi? Amaryan kanshi kenan. To, kin ga ikon Allah inda arziki ya samu mutum. Sai kika ana taya shi murna. Bayis ne ya zo gashi nan da jama'arsa. Ya zo ya ga Aliyu. Yana ina? Yana cikin ɗaki na bashi a kwanshe. Da kuma shi. To bari da ko shi. Mu je da ko shi. To zo ka karɓe shi mana. Mu je. Sai ka kai musu. To bari dai ina zuwa mu je din. Ikon Allah. Ko dai kai ne ka ɗauke shi. Don Allah mai gida ka tsorata ni. Idan kai ne ka ɗauke shi ina ka kai shi. Wai ina wasa da Aliyu ne? Sai dai ko kin bar shi a ɗaki na ne kina tsammani yana nan. Na rantse da Allah lokacin da zan shiga wanka a nan na bashi yana kan gadon nan yana kwanci. Gadon yana nan. A nan wurin? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.